Matasan Ma'aiki TV. Mu na annabi ne masoya mu ne matasan ma'aiki. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka saba muna tare da ku a gidan TV Matasan Ma'aiki TV, kamar yadda muke zuwa duk mako mu ɗauko muku wato fitaccen sha'iri guda ɗaya daga hadarai gaban Sayyidina Anami a wannan gidan TV namu mai tarin albarka. Yau ma kamar kullum gashi nan bakon namu wanda za ku ji waye shi daga bakin shasiri. Masu kallon mu za su san suna. Ni dai sunana Musin Alhaji Shehu Nura Nabi Jos. Musin dai wani almajiri ne da aka haife shi a garin Jos layin yan tifa garba jibiya watan April wasu shekaru baya. Wani almajiri ne dan karami wanda ya taso da soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya taso da soyayyar annabi, ai ba maganin almajiri ko kare don kala ana balai so ga inji wajen Allah. To masu kallon mu kun ji waye sai din namu Musin. To na ji ka ce ni Nuran Nabi. Nuran Nabin suna ne ko kuma kamar akwai wani fitaccen sha'iri da muka sani Nuran Nabi? To gaskiya akwai Shi kake kwaikwayo shi ko ne kuma mahaifina ne babana ne Alhaji Shehu Nurun Nabi Jos, sha'iri ne masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kusan su ne farkon sha'iran mu na garin Jos. to kuna jin yadda hirar tamu take kakawa, kun ji waye bakon namu daga bakin shi. Asali to masu kallon mu da sauraron za su san ta ya aka tsinci kai a cikin wannan hadara ta yawan Sayyidina Anami, ko ta ya aka fara, ko me ya jawo hankali aka ji ana suwa aka fara. Sallallahu alaihi wasallam. To yanda dai aka fara, abin da ya jawo hankali aka fara yin wannan shine soyayya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ni na tsinci kaina a gidan yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na taso ne da kullum ba abin da nake ji sai yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan abubuwan jin da nake koyaushe shine yake bani sha'awar akan ya zan yi na fara, har na zo na fara. To lokacin ma da na fara din ma ban san ya aka yi Kai ma kanka ka fara wani gaskiya kawai kan saboda ɗaya ga kasancewa cikin shi kuma ya ina gada. jin abu. To kar ku manta har yanzu muna tare da ku a gidan TV Matasan Ma'aiki TV, yanda za ku je kan YouTube channel ɗin mu ku danna mu na subscribe, kana ku danna kararrawa saboda an mun sauke sababbin shirye-shiryen mu da hira da fitattun jarumai na ban Sayyidina Anami sha'irai ku samu kai tsaye zuwa ga wayoyinku. To ya sai di masu kallon mu har yau za su so su ji, kuma ni wa kaina zan so in ji wani irin kalubale aka samu a ciki, ko wace irin nasarori aka samu a cikin wannan tafiyar da ake kai. To gaskiya an sami kalubale, amma yawanci ban fiye faɗin kalubale ba, sai dai na faɗi nasarorin da na samu. To amma ai dukkan inda aka ce akwai waccan dai da aka samu nasara za a samu kalubale. An samu kalubalen akwai, amma yawanci kalubale na bar su sirri ne tsakanina da a to ko wasu kallo za su so su ji ko guda ɗaya ne a ciki, haka wancan ma sai a ga wani nasara aka samu a ciki, haka ma kalubalen wanne ne a takaice. to kalubalen da na samu na farko a yaban manzo Allah da na fara, akwai lokacin da aka gayyace ni wani waje na maulidi, haka maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To na je na fara yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ban gama ba sai aka zo aka katse. To da na ce dan me aka katse mun, sai aka ce ba ni zan yi ba, kaza ne zai. To a lokacin na ji ba daɗi, saboda kana jin shaukin abun a ranka ka zo. na to nasarori kuma da aka samu ba abin da ya kai ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya ji daɗi sannan ya faɗa maka cewa ma yana jin annabi a ransa idan yana jin wannan kasidar ta ka ba manzon Allah. Kuma ba abin da ya kai baka san mutum ba, baka taɓa ganin sa ba, bai san ka ba, kawai ka ji ya kira ka akan daga wani waje yana jin yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana karuwa da abin da kake faɗa cikin soyayyar manzo Allah. Ba abin da ya kai wannan nasara a rayuwa. To kuma mun same su lafakan alhamdulillah. To ya sai di masu kallon mu a wannan lokacin za su so su ji wace waka ce
da fitar da ke, ko kuma da aka yi kai kuce aka san ka a yaban manzon Allah, ko kuma me sanadiyar ɗaukaka? to abuwa shi almajirai ne mu dai a cikin halarar yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wanda ba su zama kowa ba sun sa ko ina na, amma ni yanda aka sani a yaban manzo Allah gaskiya ban san ya aka sani, amma akwai wata dai kasida da nayi da ake kiranta begen annabi dali sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ne wannan kasidar gaskiya na ga kiraye da yawa wa'inda ban san su ba sun kira ni akan waka, to babu mamaki dai ita ce wacce ta zama gaskiya ban sani ba. A tsaye masu kallon da su a cikin wannan halara da aka tsinci kai ta yawan sai da ana me ya fi farantawa kuma me ya fi bakantawa, tunda su ma kamar yan biyu ne kamar wa'ancan. Gaskiya ne. To abin da ya fi faranta min a cikin wannan halara ta soyayyar manzo Allah shine ga matasa suna nuna kishinsu da soyayyarsu akan manzo Allah, ga matasa suna tsarin hanyar yaban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suna fito da soyayyarsu fili wa manzo Allah, suna nuna wa jama'a a bayyana aikace. Wannan shine yake faranta mu rai, abin da yake bakanta mu rai kuma ji ana taɓa manzo Allah, ji ana sukar annabi Muhammadu, to wannan ya fi bakanta mu rai akan komai a duniya. To ya sai masu kallon mu da sauraron za su kuma ana buƙatar ganin ka yanzu haka masu kallon mu, ko mutum yana da wani hidima zai iya same ka? To gaskiya inda ake samu na yawanci ba ta nuna wani ko gayyata majalisi haka, Akwai sakatare na akwai sai da ibrima wa 'yan gari wanda suke garinmu sun sani dai, in ba su sani ba sun san layin Munido, yana da shagon shi a nan, za su iya samun shi a nan, wanda kuma suke wasu garuruwan za su iya samun shi ta kafar sada zumunta da kamar su Facebook da Ibrima Yusuf. da magana a kowane lokaci, kamar an yi magana da ni ne gaskiya an yi da shi. masu kallon mu kuna jin yadda tattaunawar mu take kasancewa tare da Sayyidi Musa. To ya Sayyidi, a daidai wannan gabar wani kira za ka yi a takaice zuwa ga sha'iran annabi wanda suke cikin hadarin, ko kuma wanda suke sha'awar za su shigo ba su ma riga sun shigo ba, wani kira za a yi gare su, ko kuma shawara ake da ita za a ba su? To gaskiya kiran da nake gare mu gaba ɗaya ne mu ƙara junan mu soyayyar annabi Muhammad, mu ƙara haɗa kanmu cikin yawan manzo Allah, dukan mu tsintsiya ne madaurin ki. To soyayyar manzo Allah ita ce ginshiƙin abin da muke, ya zamana a ce muna yaban manzon Allah ne da san mu faɗakar da jama'a, ba da san mu nuna kanmu, kuma ba iya yaban manzo Allah bane ya kamata ya zama aikin mu dinga nasiyantarwa da wa'azantarwa ga wasu a cikin mutane haka na wajen cikin wannan shine shawara ta gari mu gaba daya. Ana muka karkare hirar tamu ga masu kallon mu kai tsaye daga gidan tibin matasan ma'aiki TV, amma ba wai mun rufe gaba ɗaya bane, inda za mu je mu dan nishadantar da ku daga wasu baitoci ne ban sai da alami daga bakin Sayyidi Musa. Sayyidil abrar rashin ganin kai sana hali, Sayyidil abrar rashin ganin kai sana hali, Sayyidil abrar rashin ganin kai sana hali. Ya abun bauta lahu sarki kai na kai nuni, faruwar komai da kai na soma ya mannani, wata cuta ce take cikin rai ta kamani, san ganin mamu wani ne muradi na dube ni,
sayyadil abrar rashin ganin ka yasa na a hali rai da numfashi da cikin sake ta gudana kullum har ya kai zuci da shi take ta cika ta yi dam ai salati ne da dodumin saka yau ga mu'azzam sasa bainai da alini sunar kaga na wadatu da sanki umma kara taya mini nema karfafe na san ku cikin san tarka in girma dan yi sarasinai ne ki karbi soyayyar masu ma ki kira ni na zo gurin ki umma ki sana dama sayyadil abrar rashin ganin ka yasa na a hali dole ne in so ku na bi ku ko da za ta ne ni auliya ullah imamuna an shaktin jani jiya ni yarin gausu baba barama mai diwani cewa suna nurin nabi ku kai mani nuni assalamu ala mujiba al-arabi makiyu assalamu ala habibu al-qurashi madaniyu assalamu ala karimu zababban alayu mai gidan masana rahimu waye in ba kai ba sayyadil abrar rashin ganin ka yasa na a hali wai da ci aka ce cikin ciki ban gana akwai ba dan kwaban jawin da ke zuwa kunnan sabai ba sautukan murya suna shigo mun ban nema ba ni hakikar ji na ji ka shine ba shirmewa wai ina ka shige ina ka je ni kai na ka duba na yi tsammanin zuwan kariyan kuma baka zo ba ran ciki ke yin kula buci na rashin kaka duba rayuwa asali ko za ta rayu idan ba kai ba ya rasulallah na kasance da sai yabanka tun ma ba ni da girma soyuwar kaunar ka ce a rai ta saka ni da kama bayyanar ta cikin jiki ya sa kullum na ka nema ka kusanta da ni ina ganka don girman masu